Musɗafa ɗan Ƙurayshawa, a kyawu ka wuce kowa, mai kyan zama mai kyan tsayuwa, Musɗafa ɗaha Abdallah. Allah la ilaha illallah. Ya Rabbu Allah suturta mutum a duniya, Rabbu kare mu, kuma ran ƙiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah. La ilaha Allah, la ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. alaihi salamullah. Sunana Muhammadu Awwalu Umar Gawuna, ɗaya daga cikin almajiran sha'iran annabi na jihar Kano, kamar yadda ya gabata insha Allah. Wace shekara aka fara yabo na fiyin halitta sallallahu alaihi wasallam? So alhamdulillah na fara gabatar da rubuta ƙasida a shekarar 1988 ko 89 a Islamiyya. Sannan mun fara gudanar da harkar ƙungiya ta sha'irai a 1990, kuma a lokacin muka ɗora daga abin da muka fara na baya, aka ci gaba da rubuta ƙasidu in Allah ya yarda. Da wace ƙasida aka fara? Ƙasidar da na fara ita ce ‘yan uwa mai yabe shi, ɗaha babu kamar shi. Yau bi ismika Allah zan shige wata daula, na yabo ga rasula, wanda babu kamar rishi. ‘Yan uwa mai yabe shi, ɗaha babu kamar rishi. Ɗaha ɗan Abdallah, kwarjini kammala, du a bayin Allah, ba guda da ya kai shi. ‘Yan uwa mu yabe shi, ɗaha babu kamar. Tun ma yana autan shi, an tsaga ƙirji na shi, an wanke dukkanin shi, babu aibu gare shi. Wannan ita ce ƙasida ta farko insha Allah, duk da lokacin da rubuta ta ba zubin kafiya, amma daga baya sai na sake rubuta bisa tsarin kafiya kamar yadda ‘yan uwa sha'irai suke gabatarwa insha Allah. Kowane sha'iri akwai lokacin da yake iya kirkirar waka, tana iya yiwa da safe ko da rana ko da daddare, yana tafiya ko kuma yana yin wani aiki. Kai wani lokaci ne ya fi ma daɗi wajen kirkirar waka ta ko rubuta ta? Allah ya ƙara lafiya. Ba ƙayyadajjen lokaci, illa dai iyakaci abin da na lura da shi, mafi yawa ƙasiduna na fi rubuta su a cikin watan azumi. Watan Ramadan lokaci ne da ba ma zuwa majalisi, ake da cikakken yanayi na nutsuwa, sai ka ga wannan nutsuwar ta, idan kana rubutu in ka fara sai ka ƙarasa a sauƙaƙe. Wannan kawai zan kiyaye, amma ba ka'idar dare zan ce ko safiya ko lokaci kaza ba insha Allah. To kamar yadda wasu masu rubuta irin waɗannan waƙoƙi sukan ce su ba sa rubutawa, kai duk waƙa ka rubutacciya ce? Ina rubuta insha Allah. Ko menene hikimar da ke tattare da haka? To abin da yake na farko, ƙasida ba irin waƙar zube ba ce. Kamar yadda muka sani akwai mawaƙa na Hausa wanda a take zaka ce su yi ma waƙa su yi ma, so amma su mafi yawa irin wannan waƙoƙin ba su da wasu ƙa'idoji na wajen kafiya ko awo, wanda zaka ce duk baiti ɗaya ga ma'auninsa. So sha'iri duk da a cikinmu akwai 'yan baiwa wanda a take suke yi, amma mu ba mu kai wannan matakin ba. Wannan ta sa koyaushe sai mun rubuta ƙasida mu mun haddace sai mu zo mu karanta. To akwai abin nan da ake cewa ta'aliki. An ce kai gwanin ta'aliki ne. Menene sirrin? Wane, Allah ya ƙara lafiya. To in an ce ni gwanin ta'aliki ne, kyakkyawan zato aka yi min. Amma ni idan ina faɗa gwanayen ta'aliki, ai su Sharif Rabi'u Usman Baba ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Su a Sayyidi Rufai Ibrahim Ayagi, Allah ya jaddada musu rahama. Idan ka zo a wajen rayayyu, sai mu ce irin su Jamilu Kofar Waika Bahari, su ne wanda duk a yanayi ka kira su koyaushe za su yi mata aliki, amma dai mu muna ɗan karawa kaɗan yi ɗaya biyu ka koma ka zauna. Wannan shi ne har ka yabo na fiye yin halitta sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Menene ya fi burge ka?
So alhamdulillah ai tushen burgewar ambatan annabi ya isa. Muna ba da misali ko yaushe duk zamani idan ka ji sha'iri ya kai matuƙa kana ganin kaman an je ƙarshe, in aka kwana biyu sai ga an samo matashi shi kuma ya zo ya ɗora. To babban abin da yake burge mu kullum annabi sabo ne, kullum zaka ji sha'irai matasa suna zubo abubuwa na alheri na farin ciki. Wannan shine yake burge mu wallahi, kullum annabi sabo ne sallallahu alaihi wasallam. Zaka yi ta jin duk iya inda ka tsaya, in wani ya tashi sai ka ga kai inda ka tsaya shi daga nan ya fara. So wannan shine abin burgewa a lamarin ambatan annabi alaihi salam. Na'am. To a wannan bangare naku za ga akwai wanda ya taso tun yana yaro har kawo shekarunku, kamar matsayinku ba abin da aka mai da hankali irin abin da ya shafi yabo. Wasu harkoki zaka ji mutum ya ce da na fara da na girma da ma layin abokanai na shiga ko kasuwa ko wani abu. Ka taba tsintar kanka a wannan yanayin ka ji da baka shiga harkar yabo ba? Wallahi ban taba nadama ba. Duk da ba mu da buri, ba a rasa dan adam da buri na duniya. Amma a inda Allah ya ajiye mu sai muke ta gode masa. A tunaninmu wannan shine babban alherin da Allah ya yi mana mafi girma. So ba wani bangare da zai baka sha'awa fiye da a ce ka rayu a zuciyarka kana jin annabi sallallahu alaihi wasallam, har wani in ya faɗe shi kana tsintar kanka a farin ciki. Mu wallahi mun gode wa Allah, wannan ya gama mana komai. Idan mu koma baya ka ce rubuta kasidin ga kake. A cikin kasidin da ka rubuta wace ce ka fi shan wahala? Allah ya ƙara lafiya. To Allah ya dinga gaskira. To wace zan ce na fi shan wahala? Akwai, ina jin a 2007 na taɓa wani lokaci da ƙasar Denmark, wata jarida ko abin da ya faru, na yi wata ƙasida ta raddi. So Allah ya sani a lokacin da yake mu ɓangaren yabo muke, so wani abu ya zo wanda ake a lokacin ka ji a ranka kana buƙatar ka ba da gudunmawa, ka ba da raddi. So ina ganin kamar idan na taɓa samun ƙasidar da na ta faɗaɗa bincike, duk da dai Allah ya sauƙaƙa, a lokacin ina zuwa makarantar Irshadul Umma, sai wani malami na ya ɗora ni akan wasu agradu shi'iri, manufofi na mawaƙan Larabawa. Sai na ga a ciki akwai madahu, akwai hija'i, ko shi Malam Ahmad, ai na faɗa daidai, akwai hija'i wanda zai zama kaman zamba ne, mawaƙi yana yin waƙa ta zambo. So amma mu a ɓangaren sha'irai ba zamba ba ne, sai dai kai raddi. So na yi ƙasidar Denmark, ina jin wannan ce dai zan ce in an sha gwagwarmaya akan rubutunta, ta ina za abu ne wanda fanni ne wanda baka taɓawa ba. So hali ya kama za ka yi, kaga kana buƙatar ka nutsu ka ga me ya kamata ka yi. Ko za a rera mana ƙasidan? Tsinuwa ta tabbata kan masu ƙarya, masu son zana surar hairul bariya. Abun bakin ciki ya cika zamani na, ya sa ni tunanin ya zan da raina, sun yi sanyi gaɓoɓin duka jikina, gashi ba ikon fansa a zahiriya, bare na tunkari maƙiyan shugabana, babu shakka 'yan Denmark sun yi ɓarna, to kwa duk da ba nukiliya a guna, alƙunit tana tarwatsa jam'i si baya. Wannan ina jin shine mabuɗinta. Allah ya ƙara lafiya. Wannan ƙasida tana daga cikin wadda kaɗan sha gwagwarmaya ko gwagwagwa kafin a yi ta. Wace ƙasida ce kuma ka ji ta kamar shanye ruwa? Allah ya ƙara lafiya. To, so alhamdulillah, duk da faɗar da nake yi, ba na cikin sha'iran da suke ƙasida kai tsaye. Amma dai Allah ya sani, alhamdulillah, mun gode Allah, kana bin abu a hankali, kuma ba na cikin malaman sha'irai, ina cikin almajiransu. Wannan ta sa dole wani lokacin sai ka ji karatu ko kuma ka tsinci karatu a gurin da ya kamata, sai ka ga wani abin. Amma dai alhamdulillah, ƙasidu mafi yawa wani lokacin Allah zai yassare ma ka ga a wuni ɗaya ma ka rubuta ƙasida ka gama abin da za ka yi. Wani lokacin wata ƙasidar sai ka rubuta ta ka barta sai ta daɗe ka dawo ka ɗora. So ala ayyi halin kai tsaye ba zan dara in ce ga wacce tafi min sauƙin yi ba. Amma dai alhamdulillah, duka al'amarin ma dai a sauƙaƙe aka yi cikin falalar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani tsari kuke bi ko kake bi
mafi akasarin lokaci za a ji kasidinka babu irin saɓo ko haɗa Allah da wani a bashi girma. Yaya wace hanya kake bi wajen daidaita kasidinka ya zamto babu wasu kalmomi da za a faɗa manzon Allah wanda ba su dace ba, ko kuma waɗanda za a faɗa wa Allah wanda ba su dace ba? To hanyar da nake bi ita ce ta magabata, idan akwai ta, Allah ya ƙara lafiya. Kamar yadda aka sani, yabo da Hausa ya shahara tun kafin lokacinmu, kafin mun san za mu tsinci kanmu a rayuwar ma. Wannan ta sa akwai, kuma ɗazu nake ba Malam Ahmad Gwangwazo labari, nake cewa lokacin da nake zuwa Rahazal ina karanta ƙasidun su Malam Magaji Sadi ‘yan Tandu, su Malam Rufai Ayagi, Allah ya jaddada masa rahama. So idan mutum ya kalli irin waɗannan rubuce-rubucen zai kwatanta wani abu, duk da ina da ƙalubale a wajen masu cewa sha'irai suna bawa Annabi matsayin Allah da makamantansu. Ba dan da na ce kai ma ka ban misali. Amma dai kullum abin da muke gaya mutane shine kalmomi kowanne zaman kanta take, sannan wata tana shiga wani gurin ta yi aiki. Misalin da zan bayar a gurguje a nan shine, idan ina yaban shehina zan iya ce masa Maulana, idan ina yaban annabina zan iya ce masa Maulana Rasulullahi. Sannan a Qur'ani ya gaya mana Allah shine maulanmu. To wannan wasu da yawa suna fassara sha'irai cewa suna haɗa wasu kalmomi. Wallahi al'azimu, sha'iri ba wanda yake haɗa kalmar da zai yi shirka yana sane. Kuma mafi yawa muna ba mutane shawara su ringa tambayar sha'irai in suka ji wani abun. Ba wanda sha'irin da zai zo yana ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu na shirka. Amma mutane idan suka ji wasu kalmomi sai su ta sharhi, wani yayi akan fahimtarsa, wani ma akan jahilci yake yi. So magana ta gaskiya a ringa yi wa sha'irai uzuri. Qur'ani ne yake gaya mana walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Allah ne al'azizu, mabuwayi. Ba haka aka ramuka Allah, in Allah ya sa na faɗa daidai. So amma sai Allah ya ce ma buwayan nan ta Allah ce, ta kuma ta manzansa ce, ta muminai ce. Yanzu in nazo ina yaban, in na ce Allah al'azizu, dama kowa ya san Allah al'azizu ne. Amma a waje akwai haƙƙin Annabi da zan ce mai buwayayye ne akan abin da ya shafi saɓa wa Allah da makamantansu. So idan na zo kan muminai, su ma Allah ya gaya musu, ya ce ai walillahi al'izzatu wali rasulihi walil muminina. So idan na zo na malamina sai na siffanta shi da wata buwaya saboda wani tasiri da Allah ya bashi. Idan ka ce na yi shirka baka yi min adalci ba. So kalmomi akwai waɗanda suna amfani ne a lokacin da kake yabon wani, wanda kuma ba hakan kuma ba shirka ba ce. So wannan dai shine a takaice bayanin da zan yi, ba malami bane kamar yadda na faɗa, bare mai ta shiga karatu. Na'am, to a gama, menene bambancin ire-iren ku da kuma masu waƙoƙi na kasida na yanzu, wanda mafi akasari dama zaka je a harkar piano suka fara, ta wannan salon suka fara? So idan akwai bambanci shine, mafi yawa yanzu sha'irai suna karkata da yin yabo zalla da Hausa. Ko kwanan nan na bada misali a wata hira da muka yi a wani gidan rediyo. Idan ka kalli irin kasidun magabatanmu, za ka ga ana kasida sai a kawo ma kissa, za ka ga ana kasida sai a kawo ma ayar Qur'ani, za ka ga ana kasida sai a kawo ma hadisi. So kuma yanzu sai Allah ya buɗe wa mutane kai saboda girman zatin Annabi alaihi salam, sai a yabe shi da zallar Hausa, ba a kawo ma hadisi yau, ba a kawo ma tarihi yau, ba a kawo ma aya ba, kuma kai ka san yabo akai, kuma sai ka ji a ranka yabo akai. Ina ganin in akwai bambanci wannan shine mu muna kallon magabata, muna tafiya akan kadamin su, wani lokacin ka kawo tarihi, wani lokacin aya ta shigo, wani lokacin hadisi ya shigo. Kuma yau akwai masoya na Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan zalla Hausa. Allah ya ƙara lafiya. To kaga kowa idan ya yabi Annabi da sigarsa, abinda ake bukata ya zama daga zuciya, akwai ikhlasi, kuma kai ba da ganganci kai ba. So a yabi Annabi da zallar Hausa wallahi alheri ne, domin akwai mutanen da in ka karanta tarihi ko karanta aya, wani bai iya karanta ba, in ya je maimaitawa ma sai ta yi ba daidai ba. Amma wannan gwari-gwari ce, Hausa ce ake ma yabo da ita. Wani shi yasa muke cewa mu a wajen mu duka ɗaya ne. Kawai babban makasudi wanda zai yi yabo
ya kaddara wanda zai yaba Allah ya tsarkake shi, ba wai yabansa ne zai ƙara mai tsarki ba, kawai shi yayi da fatan neman albarka da ikhlasi an gama. Awal Umar Gawuna, kasancewar sahun ire-iren ku na baya da kuka fara da mandiri da sauransu, ba a fiye jin ana cece ku ce akan ku ba kamar yanzu yan zamani. Kamar ya cece ku ce. Ma'ana a zo ana a ce can an yi daidai, can an yi ba daidai ba. Ire-iren ku da wahala ka ji ana wannan tsallan. So mu ma manoma ana cewa ai mutum baya yin abu a ce kowa ya gamsu da shi. Amma bai kai na zamanin nan ba. Yawa to wannan ka faɗa. Amma dai abin da yake faruwa kamar yadda aka sani, mu ma a bayan ba a rasa ɗan kalmomi. Sannan idan ka duba yadda duniyar sha'irai Allah ya cika ta da matasa masoya manzan Allah. Ai da idan ka je unguwa za ka iya tarawa sha'iri ɗaya ne ko guda biyu. Wallahi yanzu na tabbata ko kai a unguwarku in ka ce ga iya sha'iran unguwarku to a gidanka ma akwai guda biyu. Allah ya ƙara lafiya. So ka ga maganar kenan. Na'am, to So an abu yayi yawa idan ka ga yanayi ya canja na fahimtar mutane, dama haka al'adar dan adam take. To a baya an fi sanin ku da yin bege da yabo da mandiri. Yanzu kuma zamani ya zo na harkar piano da sauransu. Mutane da yawa har ni ma na fi shauki idan ana yin ta da mandiri. Ban san kai a wani bangare kake. Wannan shi albishirinka a karamu kallawo, shi yabo ambatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum ina bada misali, wallahi muna jin yabon annabi da wani yaran ba ma jin yaran, amma dan sunan da zaka ji an raba na annabi sai ka ji abin yana ma daɗi. Shauki dalili da abin da nake cewa shine bandiri da shi aka taso aka bude wannan harkar. Duk da in muka tafi tarihi ba asali ai Ushaku ce ta fara kungiya ta yaban Annabi alaihi salam da harshen Hausa a Kano, a kamar yadda muka samu tarihi. Sannan Ushaku zama suke yi yanda ake karatun ishiriniya akan tabarma a ringa rera yabo, kuma wallahi wannan rerawar yana shiga zuciyar masoya Annabi matuƙa. So mu a wajen mu yabo in aka yi shi gaya ko aka raba shi da bandiri ko da wani sauti ko wani iri, shi baya canjawa a zuciyar ahalin wanda ya san meye yabo. An gane? Amma dole ka yadda cewa saboda bandiri da shi aka taso, dole ka yadda ka bada ansa. Kullum muna faɗa an fi jin shauƙi da bandiri. So wanda shi kuma yanzu ka ɗauka irin sha'iran da suka zo daga baya, ka ɗau marigayi Malam Umar Abdulaziz Fadar Bege, ai ba da bandiri yayi ba, ba a ji shauƙi a yabansa ba. Ka ɗau ambasada Malam Hafiz Abdallah, ba da bandiri ya taso, bai yi majalisin bandiri ba, amma saboda rubutu, ai rubutu ne jigon abun. So a ka'idar yabon Annabi alaihi salam, mu ni a fahimta ta, da Allah ya mun afuwa in ne kuskure sai a gyara, a fahimta ta yabo shi yake tafiyar da kansa, ba sautin wani abu ne na shimfiɗa. Yanzu za ka yi sallah, ruwanka ne ka ɗauko buzu ka yi sallah a kai, ruwanka ne ka samu darduma ta zamani mai design mai kyau kai sallah a kai. So wallahi aka haka muka ɗau sauti, shi shimfiɗa ne, amma makasudin abin da yake tasiri irin kalmomin da ake gaya wa Annabi alaihi salam. Ku koma can baya, akwai kasidun ka masu daɗi da kwantar da hankali. Samu guda ɗaya daga ciki ka rera mana. A daren Isra'i Ahmadi ya kusanta da Allah wahidi, da Allah wahidi sun yi sirri shi da Muhammadi. Allah da Muhammadi sirrikan ba mu san adadinsu ba. Baban Fadima faka na ƙaba ƙausai na au'adina, zance ne na Allah rabbuna, na Allah rabbu siffar kusanci shi da nabiyuna. A cikin ƙur'ani mujtaba fa auha ila ɗaha abdihi ma auha dukan ibadihi, basu san duka ba balle madihi, balle ni madihi, da sani na bai kai nasu ba. Alhamdulillah. Wata isa? Allah ya ƙara lafiya. Wanda ta goma shi ka samu a wannan harka ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba za ka taɓa manta da shi ba? Alhamdulillah, babban tagomashin da muke cewa shine kana unguwarku ba a san ka a unguwa ba, cikin falala da karamcin Annabi alaihi salam, a zo ya zama ba wanda bai san ka ba, manya da yara,
ka wuce unguwa ka tafi gari, sannan wannan dalilin ya kai ka har zuwa garin annabi alaihi salam. Muna sa ziyarar annabi matakin farko a nasara a koyaushe, kasancewarta ba wani abu da ya fi ta ni'ima. Yau ka tsinci kanka kana da kuɗi ba ka da kuɗi, sai ka ga Allah ya yassare saboda manzon Allah an ce ka je ka ziyarci annabi. So muna sa wannan a nasara, banda wasu abubuwa da aka samu na karamci daga masoya manzon Allah, abin da ya shafi alhairai na ihsani na gida na mota da makamantansu na rayuwa. Amma dai jigo abin da muka fi sawa a mafarko shine ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ɗaukaka takan zuwa da ƙalubale masu tarin yawa. Daga cikin ƙalubalen wanda suka samu ɗaukakan suna magana akan kace na ce, an ce ka ce wane yana kaza wane yana kaza. Wani abu ne ya fi ma takaici wanda aka ce kana yi ko kayi wanda baka ji daɗinsa ba kuma har yanzu ka kasa mantawa? Allah ya ƙara lafiya. Gaskiya babu, wallahi ba alfahari ba, wallahi muna gode wa Allah. Na farko muna kallon mu a matsayin ba mu sa izza mun ce mun kai wani waje ba, sannan kuma mun san ɗan adam ba zai rayu a ce kullum alheri ake faɗa a kanka ba. So ko da wani abu aka faɗa na sharri sai ka kalle shi a matsayin in muka wuce ba ma waiwaye, mun gode wa Allah. Amma dai a zuciyarmu ba ma ɗauka cewa mun kai a halarar Allah. Kullum muna kallon kanmu masu fatan dacewa. So wani abu na damuwa wallahi baya zama mana a rai. Wallahi ba mu sani ba, kuma cikin karamcin Allah da manzon Allah akwai wani yanayi idan ka tsinci kanka, idan har Allah ya taimake ka baka furta sharri akan al'umma, to ko sharri ake faɗa akan ka ba lalle bane a zo a gaban ka a faɗa. So duk abin da baka sani ba ai rahama ne. Allah ya ƙara lafiya. Wannan shine. Yaya alaƙa ka take da sauran sha'irai masu yabon fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam? Sha'irai Allah ya sani ni masoyinsu ne, kuma ina addu'a Allah ya yi min arziki a ranar alƙiyama, in Allah ya min karamci ba dan ni ba dan halina ba, in ganna a cikinsu. Sha'irai ni masoyinsu ne, Allah ya sani. Muna son masoya annabi, musamman ba ma na sha'irai ba, har wanda yake gida baya yabo wallahi muna san shi. Amma Malam Awwal, kana da kyakkyawar mu'amala wanda duk wanda ya zo ya mu'amalance ka ba zai tafi da jin ba daɗi a ransa ba. To ta ina ake bi bayan ga baiwar da aka samu, dama ɗabi'a ce a cikin jini, amma me za ka gaya sha'irai na yanzu wajen kyakkyawar mu'amala tsakaninsu? Allah ya ƙara lafiya. Wannan ai yabo na kai shehi wallahi. Amma dai alhamdulillah, an ce daga na gaba akan ga zurfin ruwa. Mun zauna da wasu sha'irai waɗanda za ka ga a koyaushe, duk da ba za ka iya wa ɗan adam ba, dole duk yanda ka kai ga ƙoƙarin ka kiyaye sai ka kauce ka yi wani abin da bai gamsu da shi ba. Amma dai alhamdulillah mun ga wasu sha'irai da a tsarinsu koyaushe mu'amala suke ta karamci da sha'irai 'yan uwansu da sauran al'umma. To wallahi mu a wajenmu kaman 1/10 nasu muke kwatantawa. Wannan shine. A cikin sha'irai masu yabon fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam, wane ne gwaninka? Maulana Sharif Rabi'u Usman Baba. Me yasa? Allah ya ƙara lafiya. Ba Sharif Rabi'u Usman Baba, ɗazu nake ce ma da na fara rubuta ƙasida ba ƙafiya nake yin ta. So wani lokaci sai nake yawan jin ƙasidar garkuwa. Begen manzo ba zan bari ba, ɗan Abdallah ɗan Suwaiba. Wannan a ƙasidar nan na koyi, naga ai ashe haka ake, in aka ce bari in yi rawa gabanka da bazar 'ya'yan gidanka, kuma ne shagwaba gare ka, ka buga mana hatiminka wanda baka taɓa bugawa ɗan adam ba. Ka sai in ji an sauka da ba, sai na fahimci ai wannan wani abu yake yi mai ƙayatarwa mai hikima. Wannan ita ta buɗe min ƙofa, kuma sai na ji ai sauran sha'iran ma da suke ƙasidin duk ƙafiyar ake yi. Wannan ta sa ni ma na kwaikwaya na zo har na hau kan layin. So a taƙaice gwani na Sharif Rabi'u Usman Baba, saboda dalilai da yawa na duniyar na majalisi da kuma na mu'amala. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara albarka ga bayansa baki ɗaya. Rera mana bakan damiya. Bakan damiyarka. Tawa? Ya Rabbu Allah suturta mutum a duniya, Rabbu kare mu kuma ran kiyama ka tashe mu a gaban Muhammad Rasulullah.
la ilaha Allah, la ilaha illallah, Mustafa kai nake yi wa baituka dan hidimtawa, so nake a ranar tsayuwa a kira mu da haɗin Abdallah, la ilaha Allah, la ilaha illallah. Menene saƙonka ga masoya? To alhamdulillah, saƙona ga masoya, tunda masoya aka ce ba sha'irai ba, kamar yadda na faɗa, wallahi ba wani arziki a duniya idan ka tsince ka a matsayin musulmi wanda kai imani da Allah da manzon Allah, to arziki mafi girma ne shine a zuciyarka ka ringa ganin, ka ringa ji kai masoyin annabi ne, kuma ka ba mutunta annabi sallallahu alaihi wasallam. So masoya mu tabbata akan shauƙi da yi wa annabi salati da kuma soyayya. Mun tabbata da yawa wannan zamanin, Allah ya saka wa wani malami kwanan nan sai wani albishir da muka ji daɗi, ya ce mafi yawan al'ummar musulmi ta wannan zamanin 'yan aljanna ne ba don aikinsu ba. So wannan abin ya mana daɗi, ko muna addu'a Allah ya lamunce ya tabbata haka. Ba in ka kalli zamani, tafiya ta yi tafiya, abubuwa da yawa sun canja daga ɓangaren ilimi da mu'amala da aiki da makamantansu. So muna addu'a da mu da masoya da ƴan uwan mu sha'irai, Allah ya sa san annabi ya zama garkuwar mu a duniya da lahira saboda arzikin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Menene saƙonka ga sha'irai? Saƙona ga sha'irai, mu so junanmu, mu kalli zamaninmu, yanda kowace al'umma take tafiya da sunanta, mu ma mu tafi da sunanmu na masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.